Kwata-kwata ya ƙi ni. Ban neme ka ba yanzu. Ba na so ka rinka ɓata min aiki na. Presido, ban neme ka ba yanzu. Ba na so ka rinka ɓata min aiki na. Idan na ce a yi, in na ce kada a yi, kada a yi. Bai! Ba zan je ba, don ubanki ni na isa da ke ba ke kika isa da ni ba. In je in gani wace duniya ce tafi ko ina kyau, yanzu nan zan lega ta. Sometimes the things you see in the shadows are more than... Kai, wannan wani irin malami ne ke leƙen gora haka? Kai, wani malami ne wannan kuma? To, bari gani me wannan? Ba a wannan duniyar ba, ban ce a duniyar nan ba. Han bare. Sometimes the things you... What are you doing? Hey! Tolan! Na ka tafa haka ne nufinka? Ka makance ta! Gani! Rike ina! Jika! Daga yau na ƙara ganin wani ɗan iskan yaro. Duniya ta!